ita wannan kungiya wanda Allah ya nufe mu da bude ta shekara 1 da rabi baya, mun bude ta ne bisa manufa da kyakkyawan zato irin na jagoranmu mai daraja shugaban siyasar Najeriya, angon Najeriya 2023 insha Allah, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya ba mu damar buɗe wannan ƙungiya saboda ayyukan da yake yi na alkhairi. Shi ne muka ce bari mu ma mu kwaikwayi wani abu kaɗan daga cikin abubuwan da wannan jagora namu yake yi, mu ma muka fara yin shi a wannan ƙungiya ta mu ta Plateau State Kwankwasiya Youth Frontiers, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun da mulki a hannun shi yakan kai ɗalibai ƙasashen waje, yakan aurar da zawarawa, yakan tallafa ma talakawa da makamantan abubuwa kamar haka. To mu a nan jihar Plateau sai muka ga me ya kamata mu yi wanda za mu yi koyi da wannan jagora namu, sai muka kirkiri wannan ƙungiya tamu mai albarka, muka fara aiki na kwaikwayon Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a aikin da muke yi kaɗan daga cikin ayyukan saboda babu lokaci, mukan kai ziyara gidan prison, mu je mu duba lafiyar 'yan uwanmu da suke prison, kuma mu karɓi list mu duba wanda bai da laifi sosai aka kulle shi ba bisa ka'ida ba mu cire shi. Bayan zuwa prison muna zuwa gidan marayu da mu da yaran mu gaba daya mu je mu duba wannan yara marayu saboda su san cewa su ma suna da 'yan uwa da iyaye a wajen da suke tare da su. Bayan wannan mukan zuwa asibiti da ke cikin garin Plateau, mu da Allah ya ba mu lafiya, ba waye mu bane ba dabarar mu bane, to ba ma mantawa da wanda su ma ba su da lafiya, sai mu je asibiti mu gaishe ka, mu baka abin da ya kamata mu baka, idan kuma akwai tallafin da za mu maka mu maka. Wannan duk aikin wannan kungiya ne. Bayan haka mukan je makarantu haka daban-daban mu duba ɗalibai masu ƙoƙari, idan an zo tattalin da za su kyaututtuka a madadin wannan ƙungiya. Bayan wannan akwai gajiyayyu da wayanda ba su da ƙarfi da ba sa iya biya ma 'ya'yansu makaranta, akwai wanda ƙungiyar nan take ɗaukar ɗawainiyarsu ko da ba su da yawa. To bayan wannan shi ne muka ƙirƙira wannan program mai albarka wanda yanzu ake kan yin shi. Wayannan ɗalibai da kuka gani guda 600 wanda wannan ƙungiya ta ɗauka ɗawainiyarsu tun daga buga fom zuwa koya musu dukkan abubuwan da aka yi, ba mu karɓi kuɗin kowa ba, wanda har Allah ya kawo mu ranar da za mu yaye su yau kenan, wanda muna fatan abubuwan da za mu ba su na certificate da abin da zai gudana Allah ya sa musu albarka, wanda wayannan ɗalibai lokacin da za mu fara koya musu sana'a mun gaya musu a wannan ƙungiya za mu koya musu sana'a kyauta, kuma za mu ba su certificate kyauta,
akwai alƙawarurrukan da manyan mutane suka mana. Idan Allah ya saka alƙawarurrukan nan ya zo hannu, mu amana ne a gurin su kuma za mu cika da ikon Allah. Wanda alƙawarurrukan da aka yi har yanzu ba abin da ya zo hannunmu, amma muna fatan duk wanda ya alƙawari Allah ya sa ya cika, saboda mu fita kunyar wayannan ɗalibai da aka koya na sana'a. Wato akwai albishir da zan ma mutane da ikon Allah. Bashir Sanata, da ikon Allah, kamar yadda kuka zuro yayi ɗalibai, daga wannan lokaci kuma za mu fara shirye-shiryen auren zawarawa insha Allah. Za mu fara shirye-shiryen auren zawarawa. A saurara. Muka yi alƙawari za mu fara shirye-shiryen zaunawa da haka Bashir Sanata, idan ka zo ka ga mai girma Sanata Rabi Musa Kwankwaso, jagoran siyasar Najeriya, mu 'yan jihar Plateau, ƙarƙashin Plateau State Congressiya Youth Volunteers, insha Allah za mu fara shirye-shiryen auren daura da ikon Allah. Saboda yawancin lokaci anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.